Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To wayannan dai ga sunan gidaje ne guda uku, ma dinnan sayarwa ne singin, ga kasan kofar gidan ma duk tile ne. Ga shi nan da rijiya kuma da famfo a gidan. Gida dai yayi alhamdulillah, ga rijiya nan bismillah. Ga shi nan masha Allah nan kaman ban daki ne, ga shi nan komai ya saka a ban daki lafiya lau ne. Ga shi nan dai guda uku ne, duk wanda kake so ka siya a shirya ake. Ga shi nan dakuna ne manya masha Allah. Ga shi nan dakuna, to ga yanda suke dai. Ga shi master daki kenan, kaman master daki ne wannan.